Aboki, Na'am. ina kuma kake ta sauri haka zaka je? Yanzu na haɗu da wata yarinya a lungun nan. Eh. Na karɓi namban wayar ta shine nake son in je gida in kulle kai na ɗaki in ba ta kalamai masu zafi. Ka ji ka da Allah. Mayya. Yanzu kai dan zaka kira yarinya sai ka wani kulle kanka a daki? So nake in ba ta kalamai masu ɗumi. Kai kira ta yanzu mu ji. Amma yan kira ta. Kira ta da Allah. In kira ta yanzu? Kira ta. Kai. An sa kowa zaka sa kowa ya ji. Kowa ji? Eh. Ina yi gamu a kan hanya zan so ki kula da ni. Ciwon san kike damuna ba ni da magani. In har zan ji labarin so naki nake gani. Ko da na yi bacci zan yi na takaici. Buri na ganki gani a gida na min yi tashi. Lallai ta ya za a yi na same ka kuma na yi wasa da kai. Yuwata so ta rabe ka zan sare mata kai. Yau za na faɗa wa abba na ni sai an bani kai. Aure za a ɗaura a gidanka na kwashe gara. Ba na yin nadama zan goge maka kaushi. Kai, ya kuma kashe mata waya tana zuba ma kalamai masu daɗi, masu kwantar da hankali. Baka ji me take cewa bane? Me ta ce ma? Za ta goge min kaushi. Kazami ta mai ni ko me? To da kai ba kazamun bane? Waye kazami? To kai ba kazamun. Kai, ka rantse da Allah in ka suke ka taba ni in ba yana ji ma ciwo ba Allah ya sani. Me kake wani hararata? Na ji ma ciwo ba. Wane da Allah.